so a can cikin raina da na da juriya ake sanin gwani ya so ake tambaya. Da juriya ake sanin gwani ya so. So da zuma akwai maɗaci kiya da ɗaya ki ban guda abin nufi da na faɗi ashe da sirri cikin gyaɗa babu haɗi ki bar maɗi kyawun kini sai na faɗa cikin ido ake sanin abin da ke cikin zuciya. Da juriya ake sanin gwani ya so. Kewa nake nina da ke da gaskiya so ke gina muryar kice adanki ne kamar maraya in babu ke rashin sani na so guna mai ɓoye so baya zayyana shi sirrika sarki dafi so ya ɗarar maduk dukiya. Da juriya ake sanin gwani ya so. Kyawun ido da tozali kama da jinsi na indiya sirrin riko na zuciya a gunki za yau tambaya da ke nake ko an taya fansar kirai da duk dukiya zama da su girma yake ke ɗaya babatin kishiya. Da juriya ake sanin gwani ya so. Kallo nake idaniya ta ke tabbatar mini kin hadu cikin jiki a can ciki ake sanin ƙauna ta daɗo. Ina tuna da mutuwa sai in ji raina ya kaɗo ina ce a bar zaho in ganki ko da sakan ɗaya. Da juriya ake sanin gwani ya so. Ke so kike ko ba ni kike sadaukar da zuciya kin garaba wani da ke ko za a karar da ƙungiya mai tafiya ya san kaya akan kiza na zama shawiya da ke nake dan kin cike gurbin jiki na da zuciya. Da juriya ake sanin gwani ya so. Ni zuciyar ki ta mini da kyau waɗansu ke gina so sa'adata jini na hau domin kwana kwashe kaso ganowa na kirki ki murmushi alama ta so ni na gusa sai an jima to bisalam kina zuciya.